sayyidina rasulillahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. kai na saka farko Allah makakin ruhina rabbu ka sa haske a halshe ka tallafa girjina kare hadari da zarce wazancan maulana in yabi nurul anwari dan amina habibina sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. mai sama rabbana buwayi ka kara daɗin sira kara salati rabu Allah ga annabi mai shuhura sa'alai ka sa sahabu waɗanda suke gyara kamar su Aliyu Haidara har Abubakar gwanina na gaishe kashe hujjita ni jikan nurallah shak barahama bayi baba masoyin rasulallah shehu abubakar na cuta na Allah sifullah gagar koyo shak isa ka nake shaita rumina sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. takawar ka lafiya garkuwar Allah sarki gar na kake uban mazaje mai kurmar sarki je ka da kyau uban iyaye da amina sha aiki kai ka batar da kafurawa gwarzo na maza gwanina Allah hadimin kaɗa shi na kiwa baitoci irin ka ba ai ba sha mukaman da ya huce fadanci yarda na zo gurin kaɗa da yaban ka balati aska kadu yaban da naima ya ɗaukaka wahidina sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. nisa na da kai ma'aiki ya sani nake kuka aiki kai min masauki na sauka a fadarka kai mini lamini ma'aiki kabar ni a gefanka in ta kwarara baitukanka a ya sirri na raina banda rasuluwa ilahu yake yi wa kakaki ga tamburan girmamawa ga annabi sha aiki mai alimai Hassan Husaini rasulu kamun dauki kai ne alimul goyobe shirin Allah rahimi sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. salamu alaika farkon zuwa ga Allah ya nura salamu ala karshe na aikasilar duka alkhaira sababbi na rabu Allah sha zaman kala nura sai ku fito mu gaida manzo ya ikiwana ya mai tajali da Allah manzo rasulallah waye birnin Allah malan kace manzan Allah wa Allah yake jin kunya faɗin suna na ila sarki mai wadata ga Allah so da kauna sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi. wane ne ya fara bauta tun babu cinin saiwa wa ma ya dayanta Allah ku kara tunatarwa ya fara ko gayen ruku'u al'azimu sha nasuwa ya mai salkake ilahu mudahiru rahimina wa aka baiwa shugabancin alamina ba kai ba dukkan an biya gaba dan su kai kada suke duba ya mahamudu algafuru da kai na kayin ta zaba ba wani wanda za ya kai annabin mu farin duba sayyidina rasulullahi ma'aiki gatana mai maka mai madina ya sayyidul bashari habibi.
laifuka sun yi min yawa alhadi. In ka so ka mun afuwa ba zan gina gode ba. Kai min ozire ma'aiki ka mun afuwa jarumina. Limami na lahira sha yaban duniya mahi, mai kyautar da baya gori ka zo kuma ba laifi. In kai godiya ya kara kana ta dadin farahi. Almahamudu ya bada ni na Allah sha yabona. Sayyidina Rasulullahi ma'aiki gatana, mai maka mai madina ya sayyidal bashari habibi. Shi ya gure ya bada kyauta yana da burgeni, ya baiwa rakumi da zaki aljannar rahmani. Ga kura da ma barewa abunda ya ruda ne, sai da ya basu duk ma'aikin da ba a yi magwaninta. Wake san mu banda kai ya mu mace dugatana, wake ba mu banda kai ya na fili da buyana, wake tausayin mu bayan kai annabina, mai futu hati kai muka so jarumina. Sayyidina Rasulullahi ma'aiki gatana, mai maka mai madina ya sayyidal bashari habibi. Mai yaki akan taguwa ba kamar ka alfarma, ya yi kiran takobi ta zo hakun shahar madama. In ya so ya taka iska yana tafiyar girma, mai alfadari fasihi da aiki gungwanina. Allah ke yi masalati ya ce mu yi mu duk, baka da gyar na rabu Allah gaban ka gaba daya duk. Ka ja an biya sallah sun bi ka gaba daya duk. Ka Jibrilu ma yana nan Mika'ilu sai gwanina. Sayyidina Rasulullahi ma'aiki gatana, mai maka mai madina ya sayyidal bashari habibi. Kowa ka gani akwai inda aka yi mai matsayi, har Jibrilu an yi mai get magar ya bade bayi. Komai kai daidai kai ma'aiki sha wahayi, sha girma da mabuwa ya akan kana ke yabona. Almahamudu ya mudassir shakira asurori, dole abi ka gagararre fasihi mai hashari. Shabege garabu Allah Abdul kulli ya nuri, wanda yake ka zai azabtu ga Allah rahimina. Sayyidina Rasulullahi ma'aiki gatana, mai maka mai madina ya sayyidal bashari habibi. Ya Mahamudu zahirin ka daban kake ya ludufi, kai ne alimul guyubi badinin ka ba laifi. Ka gan shi ka kara ba shi girma na Allah ya kafi, ka wuce hankali bale ai tunin ka abun yabona. Ya Mahamudu duka zancen da ba kai na bar shi, ya sarki isar suna Allah sha kamshi. Ni ne dai kabiru da nake maka baitoci, amsa ya abun nufi na ka haska dan batula. Sayyidina Rasulullahi ma'aiki gatana, mai maka mai madina ya sayyidal bashari habibi.